masha Allah wanda biki da kuke gani bikin amarya Maryam ne tare da angonta Mahmud wanda ni MC na manzo Allah Malam Ibrahim Sharukan ni ne da Quraysh ni na tsara gurin maman amarya Hajiya Zulaimu ne mata fatan alheri wannan biki da kuke gani an dade ana shirya masa gashi nan nazo na tsara musu gurin kamar yadda muka saba ko da yaushe muke tsara guri yayin kyau amarya Maryam ne mata fatan alheri tare da angonta Mahmud bari kai ku ba da amarya ku gani ni ne wannan da Quraysh nan a yau da yardar Allah yau asabar masha Allah amarya kuma ga ango da ganin amarya da angon nan sun dace da juna shi yasa Allah ya hada su har aka zo ta yasu da farin ciki amma mai jama'a ne amaryan ma mai jama'a ce Alhaji Mahmud tare da amarya sa Maryama da Allah ku musu babban Maryama amarya Haɗe da wulaƙancin da baki taɓa gani ba.